sai dutse yayi suka fara ganin hasken rana. Nabi ya ce, ya Ubangiji, na dauki ne burori su zo su yi min aiki. Kowa suka yi aiki suka gama, Nabi ya kowa ya karba. Wani daga cikinsu na ƙarshe ya ce, yamma kaɗanni na ce ba zan ƙara ba, ya kaɗa kan yi tafiyarsa. Ni kuma na ci gaba da juya wannan kuɗi, na ci gaba da juyawa shekara kimanin 40 sai da dukiya ta yi yawa. Ainihin ga ainihin garke na raguma, ga na shanu, ga na tumakai da awakai, ga bayi maza, ga bayi mata, ga abubuwa iri-iri. Sannan sai ya zo ya ce, bawa Allah ka gane ni? Na ce, na gane ka. Ni ne wanda muka yi maka aiki na duka kuɗi na kaza, na yi zuciya na tafi, yau na zo karɓar haƙƙina. To a shari'a irin ta da, duk irin abin da fa ɓata na mutum idan ka juya, ko zai zama duniya idan ya zo sai ka ba shi baki. Bayanin shari'a Annabi alaihi salatu wassalam ba mu muna da sauki, amma kuma kowa lalace. Saboda haka ya ce, to yau ina so ka bani haƙƙina. Ya ce, duk irin abin da na gani na kadarori, da ainihin shanun nan, da garken raƙuma, da garken tumakai da awakai, da wannan duk baki ɗaya dukiyarka ce ta haife su. Sai ya ce, tsokana ta kake, ya ce, babu zancen tsokana. Haka ya kaɗa su baki ɗaya, bai ban masa komai ba. Ya ce, kuma bai samu damuwa a ransa ba. Ya ce, Allah, idan na yi wannan abu don kiyaye haƙƙi, don neman yardarka, Allah ka yaye mana abin da nake ciki. Saboda haka sai dutse ya yaye baki ɗaya, ainihin saura, gwargwadon yadda ba za mu iya fita ba. Shi kuma uku ya ce, ya Ubangiji, ni kuma ina da ainihin wato ɗan ƙanin uba ko ɗan ko ƴar uwan uba, ina son ta sama da duk yadda wani mahaluki yake son mace, amma kuma ba ta sauraro na. Ina burinta amma ba na gabanta, har sai da ya zamo ainihin wato na samu dama a kanta na ba ta kuɗi masu yawa. Ta ce, a'a, ba ta yadda ba. Sai da aka shafa shekara kamar 5, ƙila shekara guda, sai wata annoba ta zo ta karaya arziki da wahala da fari, ta zo da kanta ta nema abin da na nema a kan wannan gwargwadon kuɗi ko ƙasa da haka. Sai da na lalace kuɗin da bata, ta shiri ta gama shiri komai, na je gare ta. Ta ce, ka ji tsoron Ubangiji, kar ka yadda ka shiga abin da ba halali gare ka ba. Na tuna haɗuwarmu da Allah, na tashi na barta, na ban mata kuɗin. Allah, idan na yi wannan abu don tsoronka, Allah ka yaye mana irin abin da muke ciki. Sai dutse ya yi baki ɗaya, sai suka fita. To haka ake so bawa ya zamo, duk irin abin da ka yi lokacin da za ka yi shi in don Allah ka yi, to yana da daɗi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya gane. Duk irin aikin da ka yi tsakanin kai da Allah ne, ko tsakanin kai da mahaifa, ko tsakanin kai da ɗan uwa, ko tsakanin kai da makwabta, ko tsakanin kai da raunana ko mabukata, ko kuma wata gaskiya ka yi, to tana da rana. Rana ce da za ka yi roƙon Allah don shi ka yi. Allah ka ce, lokaci kaza na yi abu kaza don ka. To Ubangiji, ka yaye min abin da nake ciki don wannan abu. Wallahi Allah zai yaye. Dama ce tana nan ga al'ummar mu don Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Abu Dawud, idan ka gyara tsakanin kai da Allah, ka tsaya kan dokar Allah, kana tsoron Allah, kana bin Allah, wallahi da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala zai gyara tsakanin kai da al'umma baki ɗaya. Kowane sai Allah ya gyara tsakanin kai da shi. Idan kuma ya zamana kai kyakkya, kana da kyakkyawan manufa, manufarka gaskiya, manufarka amana, Allah tabaraka wa ta'ala shi kuma sai ya buwa ce, ba duk abin da ka sa gaba, Allah ya ce sai na ba ka shi. Sannan na uku, idan ainihin ya zamana ainihin wato ka kyautata ainihin wato tsakaninka da tsakanin bayin Allah, ma'ana abin da kake koye a gidanka, ko tsakanin kai da babanka, ko tsakanin kai da yaranka, ko a ƙwararru mutane ka ba, duk irin abin da za ka yi kana kyautatawa, za ka samu duniya cikin sauƙi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu damar ainihin gyara ainihin wato zukatanmu, wanda ainihin wato duniya ta ɗauki hankalinsa. Gabar mu don Allah tabaraka wa ta'ala wannan mutum ya yi ƙasa kanka, Allah ya kiyaye shi. Don haka Allah yake cewa, wa ni duku da rabbuku, ko ma zuwa ga Ubangijin ku, yi saranda ku miƙa masa kanku, tun gabanin azaba ba ku ba, azaba Allah tana zuwa ga shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, duk ƙasa
duk kasa idan ta yadda da alƙasha ta yadda da zalunci ta yadda da ainihin wato fasadi Allah yana saukar mata da bala'i wannan mutanen kasa duk mai arziki ba zai jira da arziki duk mai matsayi ya huta a zage shi ko a ainihin tsitsi ne masa dukkan wanda yake da makami ya huta a wulakanta shi ba har sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da bala'i a kansa baki daya da mutanen kirkin daga magarin duk baki da ya haɗa su cikin talauci ya haɗa su cikin bala'i sannan ya zama wannan abin da zama kafara ga waɗanda suka ba ruwa su annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya ce ku yi umarni da kyakkyawan aiki ku yi hani ga barin aikin munkari tun gabanin ba ku fara roƙona ku ki amsa ba ku gudu tun gabanin ba ku fara neman taimako a gare ni ka ce ba ka mutu tun gabanin ba ku fara kira na ku ki amsa ba Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi addu'a jama'a musulmi sai ku amsa Allahumma salli ala nabiyyina alladhi huwa samata wa وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم ارفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا اللهم وفق عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من قدر الدنيا وعذاب الآخرة اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تسر علينا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل تدبيرهم في تدبيرهم يا رب العالمين اللهم عليك بالكفار اللهم عليك بالمنافقين اللهم عليك بالمجرمين اللهم عليك بالظالمين اللهم عليك اللهم عليك بالفاسقين وكتنا شهد الله محمد وعلى الإمام الكامل والكتاب والسنة توفنا ومسفاد عنا إلى الله مالنا والوالدين والمشاركين والإخواننا في الله تعالى وحياة الله واسر ولكاوة المسلمين أجمعين وعن ربي فلقين بكتا الله يسكون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين